bal yanda aka ci bal mutane an ci jakuna wallahi ko zero ba jakuna ne wallahi wallahi wai kuma san ce yan Paris ba baka ji ba ko ina ya suka damu mutane a unguwa ina ne ko ina da ko ina wai sun madara ba na gane ke fa mai yaudariya ce saboda dama na gane don kuɗi na kike suna kuɗi kuma baby ba don kuɗi nake bibiyan ka baby don Allah inda na gane don kuɗi na yake so bani ba ke soyayya ta da ke da illa ni abin da kika yi ya sani kwalla kin san na so ki sai ki duba a raina ni da gaske ke na zaɓa na ce ki so ni kina ta bin su sun yaudare ki kin gana bar ki shi kenan